Adjective. Adjective wasu kalmomi ne da ake amfani da su domin su ba da ƙarin haske game da suna, kamar su faɗi launin abu, ko yanayin girman abu, ko yanayin ƙarfin abu, ko kuma yanayin daɗin abu da dai makamantansu. Ga nan misalai da za mu kawo guda 8 a nan. Na farko na ce I have a red car. Ina da jar mota. To a nan car shine suna, red shine siffa da ke bayanin suna, ja mota, jar mota. Kaga red yayi bayanin siffar motar. Sai na biyu muka ce this water is hot. Wannan ruwan mai zafi ne. Kaga hot anan shine yanayin da ruwan yake. Water kuma shine suna, shine ruwan. Kaga hot shi ya bayyana yanayin yadda ruwan yake. Na uku muka ce the strong lion caught the zebra. Ma'ana zaki, ƙarfin zakin ya kama dokin dawa. Kaga ƙarfa. Da muka lura anan strong wato ƙarfa shine siffar zakin. Lion zaki, strong ƙarfa, strong lion ƙarfan zaki. Sai misali na 4, she wears a pink dress on Mondays. Wato takan saka kayan ruwan hoda ranar Litinin. Kaga anan dress shine kayan sawa, pink launin kayan ruwan hoda, pink dress kayan sawa ruwan hoda. The small car is driving to garage. The small car is driving to garage. Small, the small car ƙaramar mota an tuƙa ta zuwa gareji. Small wato ƙarami, car mota. Small ƙarama, car mota. Ma'ana small car ƙaramar mota. Kaga small anan ya bada siffar motar. Small car ƙaramar mota. Nigeria is the largest in Africa. Nigeria suna ƙasa kenan ko? Largest mafi girma. Nigeria is the largest in Africa. Nigeria ita ce ƙasa mafi girma a Africa. Largest mafi girma. Nigeria mafi girma a Africa. That food is delicious. Wannan tuwon yana da daɗi. Kaga anan food tuwo abinci, delicious daɗi. Kaga delicious shi ya bayyana siffar abincin. Sai misali na ƙarshe, the drug is bitter. Maganin yana da ɗaci. Drug magani, kaga kalma ce ta suna. Bitter ɗaci shine siffar maganin. A nan muka zo misalai guda 8 suna da muka kawo. A misali na farko muna da red car, jar mota. Red shine siffa. Misali na biyu muna da hot water, wato ruwa mai zafi. Na uku muna da strong lion, zaki mai ƙarfi. Na 4 muna da pink dress, shiga ruwan ɗorawa, shiga ruwan hoda. Na 5 muna da small car, ƙaramar mota. Na 6 muna da largest, Nigeria is the largest in Africa. Na 7 muna da delicious. Na 8 muna da bitter. A misalan da muka kawo nan guda 8, red da hot da strong da pink da small da largest da delicious da bitter su ne siffofi da suke ƙara bada haske game da sunayen car, water, lion, dress, car, Nigeria, food da kuma drugs. Su suka bada siffar Nigeria, mota da abinci da magani da sauransu.